ku danna subscribe domin kasancewa tare da mu, sai ku danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu a koda yaushe. So halitta ne ya ratsa zuciyata ya zauna, ke nake hange ki biyo ni zo mu je annuri. So halitta ne ya ratsa zuciyata ya zauna, farin cikin raina hasken farin wata tauraro. Ta jani ni zan bita makarantar so mu bashi kullum ina yin bita, ni ɗalibin so ne ni ɗalibin so ne ya sanni zan zama malam. Zuciyata ya zauna, farin cikin raina hasken farin wata tauraro. Farin cikin raina sanyin idanuna, kwada cikin barci na ni da ke nake kwana, babban cikon buri ke ce kice bugun numfashi na duk sakon kina min aiki. Masoyi kyakkyawa gare ni san kowa, ana faranta min in ba ka zankewa, cikin maza kai gwarzo ne da bujiran mutum dai kai ne ba za na canja ba. Taho baby na ruwa cikin kwando na san ba za ya zauna ba, da ni da ke tawa da ni da ke tawa har abada ba za mu saba ba. Assalamu alaikum jama'a, sunana Aminu S. Bono. Lokacin da aka fara wannan fim na ruhin mijina, wato ban taba tsammanin cewa akwai wani abu wanda yake fitowa daga cikin kokon zuciyar mutum wanda idan yana yin acting na fim zai ji shi kamar gaske ba, sai lokacin da aka fara shirin ruhin mijina. Ruhin mijina shiri ne wanda aka kirkire shi domin nuna tsantsar ƙauna tsakanin miji da mata, sannan nuna haƙuri yayin da ɗaya ya rasa ɗaya. Ruhin mijina fim ne wanda ya tattare abubuwa musamman na tausayi. Na so a ce zan iya da na ɗan zubar da hawaye ba don komai. To amma ba zan iya ba. Amma idan kai kana so hawayenka ya zuba, je ka kalli shirin ruhin mijina. Idan hawayenka bai zuba ba, na yadda zan biya ka kallon da kai. Kar ka manta ni ne fa na bada umarni, ba dan na fi kowa iya ba, kawai dan ni ne Aminu S. Bono. Abinda kawai nake so, je ka kai subscribing channel din nan ta ruhin mijina. Duk satin duniya rana irin ta Lahadi karfe 8 na dare za mu sako muku shi. Kawai burina shine ka danna ƙararrawar sanarwa da mun sako shi yace
ya zo gare ka. Kawai kakka manta ba ni ne na ba da umarnin shirin ruhin mijina.